Barka da zuwa mai taɓarya TV. Muna muku maraba da zuwa wannan gidan TV namu mai albarka. Kamar yadda kuka gani a karan farko na wannan video full video kenan tun daga ɗauko marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga London zuwa Najeriya, daga Najeriya zuwa a wuce da shi jihar Katsina har zuwa ga gabatar da sallarsa. Ku kasance da mu domin ganin full ɗin wannan video da ganin yadda aka gabatar da sallarsa, aka gudanar da duk wasu al'amura da suka shafi rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ranar Lahadi ne da yammaci aka samu labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Allah ya yi masa rasuwa bayan ya gama wa'adin mulkinsa na shekara 8 a mulkin farar hula. Idan ba ku manta ba, ya yi mulki a mulkin soja a shekaru baya. Za mu taho muku da takaitaccen tarihinsa da tarihin rayuwarsa duka idan kuna bibiyan wannan gidan TV na mai albarka. Amma muna kiran ku da duk wanda ya samu daman shiga ya danna subscribe, Allah ya danna alamun kararrawa ya shiga ya yi comment da fatan Allah ya jika tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan video, an ɗauki gawar Janar Muhammadu Buhari a cikin mota inda za a karasa da ita Daura jihar Hausa. Za a gabatar da sallarsa. Insha Allah muna nan tafi da ku, za ku ga yanayin yadda aka gudanar da sallar da kuma yanayin cikin gida da irin al'umma maza da mata yadda suke kokawa, ake kuka da wannan rashi da aka yi. Ku kasance da wannan gidan yanzu haka dai an fara sallar jana'izar tsohon shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari. Gabatar da komai nashi daga ɗauko shi daga ƙasar London zuwa nan gida Najeriya har zuwa gabatar da sallarsa da kuma nuna muku yadda aka haƙi ramin da aka binne tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Muna muku barka da zuwa wannan gidan TV namu mai albarka na mai taɓarya TV. Ku danna subscribe ku kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Idan ba a manta ba, manya-manya a Najeriya sun samu daman halartar wannan jana'iza da su a gabatar, waɗanda wasu sun ɗau tsawon kwanaki 2 suna jihar Katsina a cikin garin Daura domin karɓar gaisuwar rasuwa. Akwai manya a Najeriya daga jam'iyyun adawa daga APC, PDP, NNPP zuwa sabuwar jam'iyya da aka kafa ta ADC. Muna muku barka da zuwa wannan gidan TV namu mai albarka. Za ku kasance da mu a kowane lokaci, za mu ci gaba da kawo muku rahotanni da kuma labarai, abubuwan da suka shafi al'umma Najeriya. A gefe guda kuma akwai 'yar shi marigayin tsohon shugaban ƙasar Najeriya wanda ta rubuta wani rubutu a handle ɗinta na cewa ta gode wa Allah, ta je ta ga mahaifinta sun tattauna abubuwa da yawa. A ciki za ku ji irin bayanan da suka yi da irin tattauna abubuwa da suka yi kafin Allah dauki ran mahaifin nata, wato ita Hanan Buhari. Kada ku manta, wannan video yana zuwa muku ne daga mai taɓarya TV. Ku danna subscribe ku kuma danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da kallon wannan